fada, sai na fada, sai na fada. Yan sanda na cin hanci a titi suke yin iskancin, su karbi biyar su karbi naira 10, a haka suke samu siloma. Tir yan sandan Najeriya masu yin hakan wallahi kun ji kunya. Kowace mota sai kun faka, kowace mota sai kun karba. Tambaya wai ba a biyan ku ne, ko kudin da ake ba ku kun raina shi ne? Oke gwamnatin ne ba tsari, dan ta kasa yin komai a tsari. Ai ita ce mai bata ku, dan ta kasa yin control ɗinku. Ku kuma kawai kuna shagalin ku da yan sanda, wasu gwara yan banga. Sojoji masu horo, a da an san ai ba su da tsoro, amma yanzu soja ya koma ma sai ka ce wani mai tallan zogale. Dan wani sojan koki ba bai da shi, da ka kalle shi jarumta bai da shi. Abin da kai ci soja wai ke gadi yankan fulawa ko ba da ruwa. Sojoji an san su da yaƙi, jarumta kuma ba sa raki. Yi wa ƙasa ne soja yayi yaƙi, duk sojan ƙwarai to zai yi yaƙi. Amma soja yau sai dai baki, bambancin mu da su ne kaki. Bayan nan ba wata jarumta sai dai ƙwarewa gun yin mugunta. Tir Allah ya kiyaye, Allah ya ji ku iyaye. Sojojin da sun taka rawa a Najeriya, sun ba da gudunmuwa. Na fada kuma bata kare ba, akwai wata a ƙasa, sai na fada.